ba zai zama mafita ba, kuma bai dace a ce a matsayinka ka zo na kana tunani don ka rasa wata 'yar talakawa ba. Idanunka ne suke ganin ta 'yar talaka, ni a mata nake ganin ta. Kana nufin ka duba baka samu matar aure ba sai Sumayya? Farai kuwa. Kuma ka shirya aurenta ko da ba ta son ka? Kabir, ba wata mata wadda zan aura ba ta so, amma zan iya bakin ƙoƙarina in ga na shawo kanta. Akwai 'yan mata da yawa da suke son ka, kuma akwai 'yan mata da yawa da suke a shirye su suka, kuma 'ya'yan masu hannu da shuni irin ka, amma ka zauna ka ce lallai sai Sumayya. Kana ji, ka daina min tambayoyi a cikin su, sau tari shi so haka yake ba shi da amsa.